Salamu alaikum mutan gidan na dawo. Ali wata ni kawo. Ali kun san dan koyo. Ali aikin manya ne. Ali yabon oga ne. Ali yabon zaki ne. Ali ya baya da tsoro. Ali mai take kwaro. Yabon daga zauro nake wa masoyi. Zakin Allah Ali Aliyun Allah Ali zakin Allah Ali da sunan Allahu Rabbana muta'ali Ali nake so in kwance wani babban kulli Ali Aliyun Ali Ali dake can kuli Ali Allah don Ali Ali ka yan min hali Ali ya bude zauren da masu ki suka kulle makulli in yake ya zaure in balle ta ya zan kyale ido ya kulle rubutu dole garan kasidar Ali hadisi ne marwiyan na kaunar Ali Ali wanda bai san Aliyu bai san Ali Ali gada ta balle Ali a kauce dole Ali Aliyu mini yace ni ko min Ali Ali bayanin zaki muke buga min Nasir a gulbi zan yi wa wasu wankin basir kasidar haidar a hanya dodar tana mota mai waya ya sa dai batir talati goma ga mai gida maulanmu Ali Rasulullahi da an ka bace tunmu Ali masoyi namu Ali wani maulanmu Ali mahaifin mamarmu maganin kukanmu Ali da alai da sahabi ina kaunar su duk tawagar da ba ta son su ban kaunar su ta ya zan ki su a tare na gansu hakan ga ko zani bar su inda na gansu a gaishe ka abul afasi ga bakonka Ali a yau tashe ni taho gidan kakanka Ali min kyautar ka Ali cikin taskarka Ali waliye kando a kaunu babu kamar ka Ali a yashin farhama ga masoyi Ali kayi min kyautar ka shehu domin Ali dausi don Ali da kwance kulle na san kwace don shi zai zamo mai hali ashe Ali Aliyu ne ya zamto Ali Ali ashe Ali Zauro ne ashe tun koli Ali an kwance kulli Ali an bude sili Ali ashe tabo ne ya dauko kayan meli Ali maza gaba maza gaban ku gumbar dutse takobi man tashi ko da karfin dantse ana kwaikwance halin kummance kafin yaƙiwa ya sa mazayin ratse malam Ali Aliyu ne fa ikon Allah Ali waye ya samar da waga babbar daula Ali kiran ma sallah Ali cikin yakula Ali yace a bari a hito waje ai sallah Ali kuskure ne kada ruwa ana yin shaku mai nema in bai rika ba bai yin joko kudu ba koko tuna sun bako ta ya zani Madina Inuwa in sai bakko mata ke lalle su ta zuwa sataki Ali DJ ba ni kiɗa na kama bakin aiki Ali gudu sai doki Ali gado sai balki Ali wuya in ta kai wuya maza ke raki Ali malam Ali ya kware gun yaki da zai hijira wai shelabancin zaki ja ɗanɗanki ku koma ɗaki ko shaidan ya ga Ali dole sai ya yi birki takobi kowa da wanda ya kera shi Ali na tambe ku na Ali to fa wa kera shi Ali wake wasa shi Ali ku dubi kalar shi Ali harshe bi ne aggana shi babu irin shi Ali idan ya fito tun gidan shi bai waigowa dole ne kalmar shahada ko ai gawa idan yayi tsawa wa za ya tsayawa shine nokiliyan gwani da ke halbuwa manzo birni ilimi
Ali ko kofa haya birni zai shiga idan ba kofa uban in surufa uba gun shurafa ilimai da an kire shi an rufe kofa sahabbai malam dukan suna da daraja idan ka kiɗa cikin su ka hau danja don baka da hujja na yin ja idan ka ji ana taba su to zama doja to alkhairin duniya yana gun Ali batula kairin nisa'i matar Ali Hassan dan Ali Husaini na Ali Abul Abbas shehu na mujikan Ali mumini manzo ya ce fa zai so Ali me ya hujjar ka da kai kake kin Ali ido ya kyalli kawai don kwalli hukunci kafin ayi ana yin beli abinda ya kawo ni nan gidan soyayya ina son Ali da gaske ba jayayya ina zan juya ina kan hanya tun da gidan nan tun a goye ni kashe taya ki shaide ni batulunin ina son Ali don Allah saƙon gano ki kai gun Ali ya kwance kulli na furce koli kaunar annabi dole ne da 'ya'yan Ali ka san me yasa batulu ta aure shi ta hoga hujja na baka kar da ka tashi ka san waye shi kafin ka faɗe shi ka san makusanci ne biyu babu kamar shi sahabbai sun taru gun kamalin zati cikinsu akwai manya-manya zan sa baiti ina kan saiti ban ƙetare baiti Abubakari Umaru da Usman baiti da Ali manzo yana faɗin matsayinsu kowa ya faɗi nashi gwargwadon matsayinsu Ali sai ya yi shu yana kallon su ya ce alimini a bar musu kayansu jinin Aliyu ne jinin mai Makka jinin Fatima to na wayi na tambaye ka ce manzanka amsa na baka tiri in wanne a haɗe in ka haska tiri in wanne a haɗe in ka haska tiri in wanne a haɗe in ka haska a tare ka gansu ka je ka kabar su kuma ya an ba su aliyun Allah na manzan Allah mai kwana sallah mai babbar daula waliyin Allah da bai da kasala uban shurfa'u uban ulama'u uban kurama'u abin shahuta shi adda sarauta shi ne mai tuta habibullahi mai babullahi yau saifullahi ina kaunar ka ina mai maka ina tankar ka kwamandan yaki da baya raki mai sa su a ɗaki uba ga sanu na saidil kaunu ina ma sanu ina ma ɗinka da za a gwada ka ina wani gaka mijin Fatima ne jinin Fatima ne ashe gausi ne uban jarumai da ba a fake mai shi baya mai mu gaida masoyi da ya wuce yayi yabonka nake yi uban jarumai mafi alkhairai a ɗan taba mai a ɗan ƙara mai kuɗan taba mai a dole ya ba mai kuɗan taka mai kuɗan sara mai kiɗan manya ne maza iya ne alin ne ina dai son shi ina kishin shi ina jama'ar shi masoyin manzo da baya tsoro mai hirgita taro ku kauce dannan maza na dannan suna nan dannan suna gefen nan abin ba wasa ki ya wuce gasa kai kaji irinsa uba ne babba da baya gaba da san suna rayu da shi ni soyu
Ali da shi ne ka gayu Ali masoyi gani Ali ka ƙara kula ni Ali idan ka kasa ni Ali da ku na suturutu Ali da ku na wadatu Ali da ku na amintu Ali ba za ni rasa ba Ali me ba aban ba Ali cikin taskar ku Ali masoyi gani Ali kana birge ni Ali ka ƙara daga ni Ali in sun kyale ni Ali Ali ka rika ni Ali in sun kyale ni Ali Ali ka bani Ali ina godewa Ali ka ƙara dagawa Ali na ƙara zubowa Ali kasidu sabbi Ali su kai cika tazbi Ali su kai cika tazbi Ali su kai cika tazbi Aliyun Allah Ali zakin Allah Ali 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 Aliyun Allah Ali zakin Allah Ali